Duniya makaranta. Karatu akwai wuya, ilimi akwai daɗi, nema akwai wuya, arziki akwai daɗi, zama da jahilci akwai wuya, rashin ilimi akwai takaici, haka duniya take, yaro ɓata hankalin dare kai suna. Ba kowane wayayye ne mai ilimi ba, ba kuma kowane mai ilimi ne yake da wayewa ba. Idan Allah ya baka ilimi, nemi sanin duniya da zamanin da kake cikinsa, sai ya zama maka haske akan haske. Idan kuma kana da wayewa da sanin duniya, matsa kusa da malamai ka ƙara sani, sannan ne wayewarka za ta amfane ka. Ilimi ya fi kuɗi, kuma ya fi mulki, kai har lafiya ma ya fi ta. Kuɗi da mulki da lafiya duk suna gushewa, amma ilimi yana nan tare da mai shi ba su rabuwa. Mutane biyu ne suka ci moriyar duniya, wanda ya rubuta abin da ya kamata a karanta da wanda ya aikata abin da ya kamata a rubuta. Ababe uku suna ɗaga darajar mutane uku. Ilimi yana ɗaukaka ƙasƙantacce, tsantseni yana ɗaga darajar mai ilimi, kunya tana ƙara ƙimar 'ya mace.